aikin banza aikin gobe. Yau dai tunda na ga mai shayi baya da alƙur'an yau ni zan ci banza. Au mai gida ka ce ban baka bure da ko? Yan kan burin da ake ci. To ba ku ne. Kai, ai ya kamata ma a ce. Ya kamata ma a ce amma dai ba ku. Kuma an daga ta. Yawwa, to ba ku ne. Yanzu abin da za a yi. Alaikum salam. Maza. Yawa. Ai sai mu shaku a zauna. Ya kalanta ku a yi ta a zauna lafiya. Sori dawa. To ai kai kamar na san ma za ka zo dawa alƙur'an har na haɗa ma cikin kushi. Gaskiya ne. Dawa. Ya kaje bibi ta mun shayi ne mu shayi. Ya kaje hura mun shayi ne mu shayi. Ya wani ba. Haba dawa. To aikin banza aikin wofi. Alƙur'an dawa da kake gani zan iya saka ma kofi ta nan in shaya shi ta cikin riga ta ba tare da an samu wata matsala ba. Kai aikin banza ma aikin wofi da kake ji da kake gani. Ni na saba ina cikin daga shayi sai yayi sama. Mutane da ke cewa in gyara dan alƙur'an zai iya zubowa ta saman kosi na kasan kosi na shi. Kaga cika matsa mu zan zuba shi shayi. Kakka mun su da yawa. Ni zai zuba mun shayi. Okay to shikenan. Sori dawa. Masha Allah. To dawa ya magana mu muri. Dawa ya kamata a ce ba an samu ma katuto ne dawa. Kakka wani damu. Ni dan Allah ka yanka mun mai kyau. Tushe nake so. Dawa ai dawa wannan ma ina ga zai fi armashi dawa. Gaskiya ne. Yawwa. Kai dawa Allah na tuba astaghfirullah. Ka kake ji da kake gani. Ai ni kwararren mai shayi ne. Ka je ka tambaya ka kafin wani. Yawwa. To dawa bari dan sasse ta shigo saboda in yanka ma idan ƙara abubuwa. Da ban kan zage ka ba da in ci alƙur'an na zabo mai girman kanka. Dawa. Yawwa. Gaskiya shan ne bai da ni. To dawa. Kai ka samu mai mota. Ga wannan. Ai an shafa mai. Biredin nawa na ce gaban? Biredin nawa kace to dawa? Na naira ne na ce gaban. Au kai. Oke to dawa ba da ƙara yawa. Wannan biredin nawa ne? Biredin nawa kace? Ka ce mun biredin 100. To ni ashe ma 200 ne yanka ma. To ai wannan shine na 100. Ye? Ha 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 ha!